Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Ilyasu Mu'azu Sharaɗa daga cin Sharaɗa, Kano, Najeriya. Kamar yadda muka yi muku alƙawari a wancan mako cewa za mu ci gaba da nuna muku da bayyana muku alamomin masarautun ƙasar Hausa, musamman ƙasashen da na je na ziyarta wajen rubuta littafi na kamus na kayan sarauta. Yau za mu yi magana ne akan wasu daga cikin masarautun. Da farko akwai babban masarautar nan ta Yawuri mai tarihi, wacce ita alamar masarautar wato dorinar ruwa ce a tsaye, saboda kasancewar Yawuri ita tana bakin ruwa ne, shi yasa watakila suka ɗauki wannan alama ta dorinar ruwa a matsayin wato alamar su ta masarautar Yawuri. Daga nan sai masarautar Katagun. Ita alamar masarautar Katagun zaki ne a kwance. Ita ƙasar Katagun wacce ake magana Azare, ita alamar masarautar ta ita ce zaki, saboda ana ma kiran garin zaki. Tun lokacin Usman Dan Hodiyo yakan kira wato sarkin Katagun Amirul Jashi, shi yasa wannan gari suka ɗauki alamar zaki a mazaunin wato wannan masarauta. Kuma saboda jarumtakar shi wanda ya kafa wannan gari na Katagun, shi yasa Usman Dan Hodiyo yake ce masa Amirul Jashi, wato zaki. Shi yasa suka ɗau wannan a mazaunin alamar masarautar ta Katagun. Daga nan kuma sai alamar masarautar Jama'are ana kiranta Mare Gandun Mashi. Su kuma alamar masarautarsu wato masuna ne guda biyu suke a tsaye haka, an gindaya su haka, shine alamar masarautar wato Jama'are. Daga nan kuma sai masarautar Dutse Gadawur. Ita kuma ƙasa ce mai yalwa, mai kuma wato bishiyoyin dabino. To da haka yasa ita alamar masarautar za ka ga rana ce ta fito da kuma wato bishiyoyin dabino a gefen wato ita gefen dama da kuma gefen hagu. Sai kuma masarautar Zazzau. Ita kuma kan sarki wato sandan girma ne na sarauta da wukar yanka da kuma takobin yanka. Daga nan sai masarautar Gombe. Ita kuma Gombe wato shanun noma ne guda biyu tare da garmar noma, tunda ƙasa ce mai yalwa ta noma, ƙasa mai yalwa tare da shanun noma da garmar noma. Su ne alamun masarautar wato ƙasar Gombe.